faɗa mai sona zauna na faɗa ma sirrina na faɗa ma sirrina ga sirrin ruhina sirrin ruhinki to kaina zan kama faɗan maganar soyayya ta ya take ne a cikin so ka ji sirrin ruhina abinda nake son zanawa gyara zama sabon zance soyayya zan nuna ma soyayya zan nuna ma an faɗi sirrin ruhi in ka tsiro igiyar ka na kakkama an faɗi sirrin ruhi na nufo fuskar kiki sassauta an faɗi sirrin ruhi ki fara fuska ta yi nunawa sai na ji sanyi ruhi Ya fa kamata mu bar gidan nan. An yi ba inda zani kai da kata ta cika. ai ya kamata dole in taka ba. Wallahi tallahi daga yau aure na da ke ya kare. Na tuba mijina. Kar ki ƙara kira na mijinki. Ni ba mijinki bane. Da Allah da anam karka sake. Ki tattara kayanki. Ki tafi gidanku na suke ki saki. You have seen how they thrilled you in the super hit movies Salma and Sinat. Once again, you're about to watch the hit pair of Kwashiwa. Ko ba matarka bace bane? Ba matata bace dan na sake ta saki uku yanzu nan. Ba ku bane kuka tare a gidan nan? Mu ne sai me? Kashe kaina zan yi abba. Saboda na rasa dukkan farin ciki a rayuwata. Na rasa mijina, na rasa ka. Na rasa soyayyar dangina. Gwamnati na kashe kaina na huta. The Kannywood talented icon, Prince A.A. Zango, and the Kannywood respected starlet, Princess A.A. Anya, in another level of Kwashiwa from the palace of Kwashiwa at Noor Entertainment. Sirrin Ruhi, the untold secret of the soul. Menene wannan? Saboda ba na so ta dawo ne shi yasa ne haka. Me sai maka kawai? Ba zan iya faɗan abin da ta aikata ba. Menene dalilin yin saki? Daga ni sai ita sai mahaliccin mu. Wallahi wannan gaskiya ne. A ranar da muka daura wannan aure, yawa yarinyar nan sake. Barin su a doron kasa masifar shi. Baka isa ba Siyano. What a biggest shocker! He shares a secret with her father. Sirrin Ruhi, and the father furiously sends her mother packing. Sirrin Ruhi. Ya haka, ashe sai ku lullube ni? Wallahi ƙarya ne, shaci faɗi ne kawai irin na mutane. Sirrin Ruhi. A'a, ya kuma ina zan? Ina zuwa zan. Within 24 hours, mother and daughter turns widows. Find out the cause. Sirrin Ruhi. Ina za ki? Ɗakin abba zan je. Wallahi ba zan bar shi ya faɗa ba. Goma duk abin da za a mun a cikin gidan nan a mun. Har abada fuskata ta zauna a haka kenan. Babu murmushi, babu fara'a, babu sassauci a cikin fuskata da kai. Me ke faruwa? Kai. Barka ce da ita A komai. Nura M. Inuwa movie, written by the award-winning writer Yakub M. Kumo, produced by the king of Kwashiwa, Abdul Ahmad Kwashiwa, and directed by the man with the magic touch, Sadiq and Mafia. Ina da bukatar ki shiga ko ina a cikin gidan nan. Duk abin da kika san naki ne, ki dauka ki bar min gidana na sake ki saki. Subhanallahi. Yaya hakan na asaki ya asaki uwa? Har saki uku. Me ke faruwa ne a gidan nan dan Allah dan Annabi? A ga ya mun mana. Sirrin Ruhi. Go get yourself a copy.